Nigeria! Baba Alu bai ji ku ba. Sai Tinubu! Sokoto State! Sokoto State! Jama'a za ku yi mamaki abin da ya sa kuka ji na yi taken jam'iyya. Duk ɗa na kwarai. Kai cikon ma dai mutumin kirke shine ya yi alkawari ya cika. Alaman munafikin mutum kare alkawari yana ciki. Allah ya albarkace mu 'yan Sokoto da wannan bayan Allah magajin Ababa Alu a matsayin shi na gwamna. Tun karfe 2 muke yawo cikin garin Sokoto muna buɗe ayyukan alkhairi. Ga mu har abokin tafiya ta mai girma gwamnan jihar Yobe yana cewa ya kamata mu ɗan yanke haka nan mu abin nan. Saboda haka Ababa Alu shukar da kai ta fito, ta yi toho, ta yi inuwa, alhamdulillahi. Shin yanzu jama'a Sokoto da ake maganan ma wai shin second term, shin first term din nan daga wurin wa ta fito ne? Ba Allah ya bada ba? To dan haka Ahmadu ya koma ga Allah second term da karfin ikon Allah, sunanta ɗauki ruga. Abinda bature yake cewa karigo, in Allah ya da second term Malam Ahmadu sai dai mu zo nan gurin cikon umarni kawai, mu sha shayi, mu yi hira, mu ci nama, mu sha lemu, mai buɗa, mai mu Allah godiya. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara azurta jihar Sokoto, Allah ya ƙara azurta tarayyar Najeriya. Ubangiji Allah ya sanya APC tun daga ƙasa har sama, tun daga sama har ƙasa. Da sunan Allah mai tsarki, mai rahama, mai jin ƙai, zan buɗe wannan hanya ta garamci. Ubangiji Allah ya sanya ma wannan gari albarka. Ubangiji Allah ya sa wannan hanya ta zama abin neman albarka, abin neman abinci, abin neman lafiya. Allahu Akbar! This project was initiated and executed by administration of His Excellency Ahmed Aliyu Sokoto, PhD, FCAIT, FCNA, Executive Governor of Sokoto State. Commissioned by Ibrahim Kabir Masari, Senior Special Assistant to the President of Political and Other